to bahaushe ya gama magana kaman kumbo kaman gatanta. Ni fa tamkar dan karamin bom ne, duk wanda ya taka ni sai ta fashe da shi. Me yi sana'arka? Waye iyayenka? A ina kake? Ruwan Jakara. Sakon da na tura kawai za ka yi. Ni ba hukuma bane, amma yanzu zan yi aikin da suka kasa. Zan hukunta ka.